Hi everyone, yau za mu yi wainar shinkafa da Peak Yoghurt. Kun dai ji ni kun ganta dai nan. Shinkafa ce kofi uku na wanke ta, na sa albasa na blending ga ta kuna gani. So sai na mummutsa kamar yadda kuke gani. Nan shinkafa ce rabin kofi da na dafa, sai na zuba a ciki. Zaka iya blending in ka ga dama, amma ni dai ga yanda nake nawa. Sai na mummutsa ta kamar yadda kuke gani. So sai na ɗauko sugar na zuba, na ɗauko yeast 1 tablespoon na zuba, sai baking powder. Baking powder ɗin nan ko optional ce, na zuba ta. In ka ga dama ba za ka sa baking powder ba. Nan kuma salt ne, gishiri na zuba. So 1 cup of abun nan Peak Yoghurt ɗinmu nan gashi na zuba ta. So masha Allah, zan so a ce kun gwada yin wainar ku da Peak Yoghurt. To gashi nan sai na rufe ta, zan bari ya tashi. Bayan ya tashi gashi nan zan blending din attarugu da albasa ta. Na ɗaura tukunya akan wuta, na zuba manja, na zuba wannan ɗinnan da na yi blending, na mummutsa ta kamar yadda kuke gani. Na ɗauko magi, gishiri da seasoning ɗina na zuba. So wannan leftover ɗin abun nan ganda ce na saka, sai na rufe kawai. Sai na ɗauko ruwa na zuba. Sai na rufe ɗan abun nan for like 2 minutes. Sai na ɗauko alayyahu na zuba, na mummutsa. Ruwan zafi kawai na zuba alayyahu. Sai na abun nan na wanke ta na zuba a ciki. Gashi zan rufe in bari har sai yayi. Gashi na miyan mu yayi. So bayan abun nan ɗin mu ya tashi, gashi na sa wannan akan wuta. Kun ga yanda wainan mu ya tashi. So gashi nan ina zuba kullun masan akan wuta. So bayan yayi gashi nan ina jujjuyawa. Wannan wainan ta haɗu ne, zan so a ce kun gwada. So wainan mu is ready. Da yaji ka fi so koko da miya. Ni dai duk gaba ɗaya ina so. Na gode da kallon bidiyo ɗina. Kar ku manta kuma ku yi wainar ku da Peak Yoghurt.